ban gane za ku ce wai Abba Kyari ya tafi meeting shine Fashola ne da zai je meeting na Germany, ina ruwan me ya kai shi abin fawa. Fi sabilillah, ba ku da tausayi mutane, hankalinku yanzu ya kwanta. Allah isa ciwo yake bin su one by one. Shi yasa abu kuna neman ku kashe mutane. Ba zai bar ku ba. Duk mutumin da dama ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba, ta sako ɗimi ba za ta yi ba. Tun da kuka hau mulkin nan muke wahala, abubuwa iri-iri suna faruwa, ba abin da ya shafe ku, ba ku san ciwon talaka ba, ku san ciwon 'yan ƙasa ba. Babu wani jin daɗi ko wani abu da ɗan Najeriya yake a cibin a cikin wannan gwamnati ɗin. Sai dai yau Ebola, gobe corona, lasa, kullum ana shigo mana da different things. To Allah baya barci. Gashi nan masu kullar Allah ya soma bi ta kansu. Ba dai ka yi wa mutum fatan ciwo, amma shi Allah hikima ne da shi. Karfin ikonsa da mulkinsa ya fi na mutum. In ya gwada ikonsa ya ga dama ma daga Abba Kyari sai Buhari, tunda shi ma kangararren dan iska ne. Duk wani munafunci da ake da kulla ai da shi suke kullawa. Ai gani ga wani ya ishuwa da tsoron Allah, in har baka kuka ba Buhari, wallahi inda ciwon nan iba Abba Kyari idan ne shi ba bila ba, ko a sama ƙasa ta bakwai kake, in Allah ya hankaɗo maka shi dan durin uwarka sai ya kama ka shege mara tarbiyya, fuska kamar tsohon kyaure. Ai in dai Abba Kyari ya shiga bila, to wallahi ko bu sai hannu ba, inda Buhari yake bai da lafiya rabin mutum, na tabbatar yana da wani abu, yana da 20% ɗan rainin wayo daga ciki ake wani ɓaɓɓoyawa. In ba shi yana da ita ba, me yasa za a ce wani Aisha ta hana shi fitowa? Jinjiri ne ko ɗanta na fari ne?